Wa rahmatullahi barakatu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. To ga wani sabon platform ya fito wanda sunan shi Flotation Energy. Shi wannan platform din sabo ne, jiya aka sake shi. Daman shi platform idan kana so ka ci moriyarsa ya kamata a ce a lokacin da aka sake shi a lokacin za ka yi rijista, ko kuma bai wuce kwana ɗaya ba ko biyu ko uku. Amma idan platform ya yi kwana 15 zuwa kwana 20, kai ka sake ka ce za ka yi wannan, za ka yi rijista a ciki kai pounding ɗin kuɗi. To wannan jiya na aka sake shi, da yanzu yawanci duk na bubuɗe wa mutane. To yanzu gashi zan ajiye muku wannan link ɗin idan kana buƙatar buɗe a ƙasan description ɗin nan. In kana buƙatar ka je ka yi rijista ka yi pounding. To yanzu shi farko inda za ka buɗe shi, bari ina nuna muku. Yanzu idan kana so ka yi create a wannan platform din, farko za ka zo ka sa lambar wayarka, ka cire ziron farko, sai ka zo wannan captcha din nan, ka zo ka ɗauki wannan gashi nan 50 sai 99, sai ka zo ka yi create ɗin password kamar ƙwaya 6 kamar haka, sai ka zo ka sake confirming ɗinsa. To sai ka zo ka yi clicking ɗin register, kamar haka ka yi clicking ɗin register ɗin nan. To ni da yake na riga da na yi create ɗin account, zan danna login ne ya wuce. To yanzu kai da ka danna, to idan ka buɗe shi za su zo su baka naira 500, za su baka free welcome bonus na 500. To za ka zo ka yi investing ne a cikinsa. To idan ka yi deposit ɗin naira 2,500, daily za ka samu naira 250. Za ka samu har 250 har zuwa kwana 120. Total abin da za ka samu ga shi ne 30,000. Ok, sorry, afwan, na yi mistake. Idan ka saka naira 2,500, za ka a kodayaushe daily za ka samu naira 250 har zuwa kwana 120. Total ɗin abin da za ka samu shine 30,000 kenan a 250. To minimum withdraw a cikin wannan platform din shine 1,000. Shine 1,000. Yanzu misali sai kuma na biyunsa, za ka zo ka yi deposit din naira 5,000. Kullum za ka samu naira 525. Kaga idan ka hada da 500 ɗinka ta welcome bonus ɗin nan, kaga za ka yi withdraw kenan, saboda a baya dama suna baka welcome bonus na naira 500. To total earning ɗin da za ka samu gaya shine naira 63,000 a cikin kwana 120. Amma duk idan ya kai 1,000 za ka iya withdraw. To sai na ukunsa, za ka zo ka yi deposit ɗin naira 10,000 kamar haka. Za ka yi deposit ɗin naira 10,000. Kullum za ka samu naira 1,100. Gashi total ɗin abin da za ka samu naira 132. Ba zai ƙare ba sai rana. To gashi sai kuma na hudunsa, za ka zo ka yi deposit naira 50,000. Daily za su baka naira 6,000. Total ɗin abin da za ka samu a cikin kwana 120 shine 720 a kodayaushe. A hanzarta a yi rajista, wannan platform ɗin sabo ne, jiya na aka sake shi. To zan zo na nuna muku yadda za ka zo ka yi deposit a cikinsa. Farko idan ka zo, idan na 5,000 kake so, za ka zo ka yi clicking ɗin inda aka sa 5,000 ɗin nan, sai ka yi buy it now. To za ka zo ka zaɓi wani investing za ka yi.
2,500 za ka sa, 5,000 za ka sa, ko 10,000 za ka sa. To sai ka zaɓi wanda za ka zanna. Misali za ka yi deposit naira 10,000, za ka yi kilikin ɗin 10,000 ɗin nan. Sorry, gateway ɗin nan ya fi sauƙi. Sai ka zo ka yi kilikin ɗin gateway, gashi kamar haka zai buɗe. Ka yi kilikin ɗin 10K, ka zo ka yi kilikin ɗin gateway 2, sai ka yi kilikin ɗin recharge a ƙasan gateway 2. To gashi nan za ka duba, sai ka zo ka yi kilikin pay now. Sai ka zo ka yi kilikin ɗin pay with, sai ka zaɓa daga yanzu ya buɗe, zai nuna ma pejin ɗin da za ka ɗauka ka ɗauki account number da za ka zo ka yi transfer. Gashi wannan bank name za ka yi search ɗin providers bank, sai kuma wannan wanda za ka tura sunansa beneficiary name, da mu zan canza wannan sunan, sai account number gata, sai ka zo ka danna I might have